Alaikum. Ati awa. Ube igidi. Kiebwa jino. Yedewe life ya. Anti zarafa. Life ya alo. Dengi o kusuku. Mutabo life ya kwa. So ha yu mila unsa yu la dengi o kusami. Eh? Dengi onku. Life ya alo. Jam to one, Lamsam. I'm double lafia, I'm so double lafia. Yami, yami. Yami. Oh, Antizara. Yeah, where you know? If you may change a loop, then you go over. But I'm too bad as soon as I owe a little. Oh, so forgot you also number. Yeah, where you know? Oh, double lafia. Yeah, go gunny. Get to you know. What is yes, we are. But equals of course, I'm going to know what they believe. Oh, tell me, Cocarina. Alhamdulillah, masha Allah. Aduo tawata kangoro, aduo tawata kokari na waje take nufi wannan. Kai kuma ya gazuwa. Wallahi so ko da ga gaba alheri. Amin. So ko Allah ya nabi direct. Amin. Ibo albarka nabi. Masha Allah, mai jabo sai. Ni mali mai pate da ni yawe. To aji mai aji miki. To mi angwa pate da ni yawe. To isa ji ji pate da ni yu. To isa ji pate da ni yawe. Eh, mai jabo sai. Ko ga gaba alheri. Eh, so ga gaba alheri. Masha Allah, to sai ka dai. Sai ka dai. Hey, mun mai fara maka dan nan ko gaje ba tan ko ya ci ko ndoci wake be mu ke til alibi be mu ajin yawe mu pewoye mu pewoya wai zami ya mu je don bi doniya ji yaya eh kenan wai wa thank you mai wa wa eh oh aje ne mai wa nan mu juju ta kanu bi so ko mu juju egun ya annabi o ngala ti mu ci tun ya ngala ti mu ci ga ya eh be ni gero wa ga ni ku wa siyasa do ran je ku won wa ko ndo au mu wa ko ndo wa ta kanu bi so ko mu je nan wallahi lai ah da jijiyar mu don en me si so kunu uluje director eh jijiyar so ko mai usa director general in Nigeria gaba da uluje eh to yi mi uji mi ci kokari ne in uji anti awa anti zara to yi uji to yi uji to so ani ga dual jannan wa eh ai at ko wai ata ji buru ne amma da tun mila ko ti shi bo to so so wa ji ke mi mi shi ko shi na na bi shi na eh dan ko shi na la